kamar haka, ko kuma ku same mu adireshin mu kamar haka. Ina 'yan mata masu son gyara jikinsu, ga fadama ta samu. Wannan zuma riɗi kenan, ƙarshen ƙarshe ake gaya mu. Ku da ku kasance da cibiyar At-Tahir Islamic Medicine domin ku samu naku da ƙarin bayani. Ina masu ciwon jifa, sammu, rariyar hannu da kuma sauransu, to ga sauki ko ice ga waraka idan Allah ya yarda daga wannan cibiya ta At-Tahir. To ga waraka daga cibiyar Tahir Islamic Medicine. Ina matan aure masu son burge mazaje su, to ku taho At-Tahir Islamic Medicine. Sauran bayanin ba sai na faɗa ba, domin ya muku tanadin zuma mai sunanta zumar matar aure, domin gwangwaje mazajenku da kuma samun zaman lafiya mai ɗorewa. Salati gun manzo al-Mustafa, shugaban kowa da kowa, annabi da al-Mustafa. Har ahali har sahabban annabi da ba sa kwafa, mu mun roƙo ne da su a san su ba za mu tozarta ba. Ku zo ga magani At-Tahir mu canza mu je, Islamic and traditional medicine canza mu je. Ina masu ciwon basir ku zo ga magani, ina masu sanyi na mara ku zo ga magani, ina masu ciwon koda ku zo ga magani, ƙaiƙayin matse ma ku zo kuma ga magani. Ku zo ga magani At-Tahir mu canza mu je, Islamic and traditional medicine canza mu je. Masu ciwon sikila koma yau ga magani, ga maganin ni'ima maza mata ku fito mu sha, ga maganin kara gashi maza mata miyo ayari. Masu ciwon jifa ku taho Tahir ga magani. Masu ciwon sanyi kuma mun kawo magani, masu ciwon hawan jini kuma mun kawo magani, masu ciwon falsa kuma mun kawo magani, masu ciwon shuga kuma yau ku fito ga magani. Ku zo ga magani At-Tahir mu canza mu je, Islamic and traditional medicine canza mu je. Matsalolin mata nan take ake shan magani, sihiri ko kwamaita dukkan su muna ba da magani, kambun baka ma ku zo nan take muke ba da magani. Masu sari sai ku zo, masu siyan ɗaiɗai ku zo. Kuke ci gaba, don haka ne muka garzayo muka zo Tahir don ci gaba. Maza mata muna ta murna, cibiyar Tahir ita ce gaba. Ku zo ga magani At-Tahir mu canza mu je, Islamic and traditional medicine canza mu je. Ga mai neman wannan cibiyar adres shi ne kuma zan faɗa. Kan titin gurin gawa opposite Jojo Plaza ku zo. Kumboza local government Kano state nan za ku zo. Ko kuma 07076962223 ku kira mu direct.
kwamishina